أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة مرسادو أن مسلاتي من البركة مسجد الممتاز كنا نغرغو ماري أغري ميدوغري يو إن شاء الله تعالى منا يمتشن ثلاثة uku ga watan Rajab shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 23 ga watan 12 miladiya ta 2025 majalisinmu na karatun littafin iziya na babban malam musulunci Aliyu Al-Maliki muna magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen kasuwanci a musulunci muna kan gabar da malam yake magana akan athaman wal mathman kenan abin da zaka siya abu da shi da kuma abin da za a sayar maka muka ce akwai ka'idoji kansa ya zama abin da za ka bayar shar'i ne shari'a ta yadda da shi kai ma abin da za a baka ya zama abin da shari'a ta yadda da shi to mun yi wannan da bayanin da suke tattare da wannan za mu tashi da malai ya ce wa adamu na hayin da kuma kafin a yi cinikayyar abu a ba da kuɗi a karɓi abin dole ya zama an samu rashin hani ware da fi ainihi da ya zo a kan shi wannan abin a ƙa'idar musulunci kafin ka sayi abu ko kafin a sayar maka abu dole sai ka yi bincike ka gano cewa babu hani da ya zo kan wannan abin shi a karan kansa a shari'ar musulunci misali fala ya juzu bai'ul kalbi bai halatta ba a yi cinikayyar kare ko kare namiji ko kariya mace in dai kare ne da dangin kare da abin da yake da alaka da karnuka bai halatta ba saboda hani ya zo akan karan kansa annabi sallallahu alaihi wasallam na an thamanil kalbi manzala yayi hani game da kudin da aka yi cinikayyar kare wa maharul baghi da kudin sadakin karuwa kenan kudin da karuwa take karba idan za a yi iskanci da ita annabi ya hana ta baka karba sannan wa maharul wa hulwanil kahin manzala yace da kuma daddadan kudin boka da yake shi boka bai shan wahala zama yake yi ƙarya yayi zuki ta malle mutane su daga kudi ko suna bashi sai sallallahu manzala yace hulwan daddada saboda baya shan wahala ai yana zauna a gida yana zauna a jeji yana zauna a bukka yana zauna cikin wani kango ka zo yi ma ƙarya ka karbi kudin ka ba lalle ma abin ya zama yana da wani masaniya ba kawai dai yayi shashi faɗi ne ya ji ya kwana na bacci an dace oho ba dace ba oho tunda ai in abin bai dace ba za ka zo ka ce biya kuɗin ka bai in dai ka da ka ce ba kuɗin ka harka ba ta ai caca ma ƙarya ce ka taɓa ganin wanda ya ba wa boka kuɗi ya mara aikin bokanci aikin bai dace ba kai ba shi kuɗin shi ka ta an yi to har manufashi suka kai shi police suka kama sai da biya miliyan ɗaya a cikin wannan okay saboda ya harkar bokanci bata ci ba to an yi breaking record idan aka cinikayyar karnuka ba ta halatta ba an gane ƙa'ida ce idan za ka siya abu ko za ka siyar da abun shi abin da za ka sayar ƙa'ida ce shari'a ta saka ya zama abin da shari'a ta baka dama ka mallaka akwai karnukan da shari'a ta ba da dama a mallaka karen farauta karen kiwo da kuma karen gadin amfanin gona wannan karnuka guda uku manzala ya ce maniqtana kalban illa kalba saidin manzala ya ce duk mutumin da ya riki kare banda karen farauta au kalba mashiyatin ko kuma karen kiwo manzala ya ce ko kuma karen kula da dabbobi ko karen gona ko karen farauta manzala ya ce kullum a aikin shi da yake ana cire masa kiradi guda a wata riwaya kiradi biyu ma an tambayi manzo Allah me girman kiradi a riwayar da ta zo akan halattar sallar gawa manzo Allah sai ya ce mithlul jabalin azimain
manzo Allah ya ce kaman manya-manyan duwatsu ne guda biyu. A wata riwaya sai manzo Allah ya ce kullu jabalin, kowane dutse guda mithlu uhudin, manzo Allah ya ce kaman girman dutsen uhudu. Idan zaka ajiye kare a gidanka to malamai suna cewa an kana so kullun ka tsira ladanka to ka dinga bi anguwa kwarro ka dinga inda aka yi mutuwa ka halarci sallar gawa ka je abin ne da kai to lada da zaka samu kiradi biyu masu girman dutsen uhudu. To idan ka samu wannan ladan sai ka bari sai a dauka mada da rikon kare da kai kullum sai ka je, in baka yi ba to sallar ka da azumin ka da katun Qur'anin ka za a dinga kwashewa. Amma idan zaka je kullun ka halarci sallar jana'iza ka halarci binne jana'iza to zaka samu wannan ladan wanda ya kai girman dutsen uhudu guda biyu, to kuma za a dauka madan ajiye kare da kai. In ka san ba za ka iya ba bar ajiye kare. Da haka bai halatta ka mallaki kare in ba ta hanyar wa'annan ababai guda uku ba. Sannan bai halatta sai a yi cinikayyar giya. Mun faɗi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutumi da abokin annabi ne tun suna ƙanana, tun kafin manzo Allah ya zama annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi garin Makka sai suka addan mutumi, sai mutum ya dauki giya sai ba annabi. Manzo Allah sai ya ce a kai baka san Allah ya haramta wannan abun bane? Sai ya ce ya manzo Allah to in ma ba za ka tunda baka sha ka siyar mana. Sai manzo Allah ya ce idan Allah ya haramta abu yana haramtar da cinikayyarsa. Yadda Allah ya haramta giyar to cinikayyar giyar ma Allah ya haramta. Da haka ba maganan in yi cinikayyar ta babu annabi ya hana. Sannan malamai suka ce hakan nan ma alkhanzir alade Allah madaukin sarki ya haramta shi, da haka rikon shi ga musulmi haram ne, sai da shi ga musulmi haram ne. Bai halatta ka ce ko da ni ba zan ci ba amma zan kiwata su in saidawa arna masu ci, shari'a bata yadda ba. Akwai abin da shari'a ta halatta wa musulmi wani bangare, a cikin musulman akwai bangaren da aka halattar, akwai bangaren da aka haramta musu. Irin wannan abin kai namijin haramta ma shari'a ta baka dama ka rika. Misali gwal, manzo Allah yake cewa ubangiji ya haramtar da gwal ga mazan al'ummata, ya halattar da shi ga matan al'ummata, kina musulmai. Ni namijin sa zoben gwal haram ne, in sa agogon gwal haram ne, in sa waye din gwal haram ne, amma mace fa halal ne. Kaga a cikin musulman an haramta wani bangare, an haramta wani bangare. To wannan gefen tunda a cikin musulman maza aka haramtawa sawa, mata an haramta musu, an halatta musu su sa, kai an haramta ma, ya halatta ka siya, ya halatta ka yi cinikayyarsa, ya halatta ka yi kasuwanci shi ma matan da za su sa da mazan da za su riƙe shi domin kada ba don su sa ba. Haka na alhariri, haka nan dibaj, duka manzo Allah ya haramta wa matan al'umman nan, ya haramta wa mazan al'umman nan, afwan, ya haramta wa mazan al'umman nan, ya halatta wa matan al'umman nan. Akwai da ya dauki alhariri ya ba sai na Ali bin Abi Talib, sai ya ce ya manzo Allah naga ka haramta wannan abin, sai ce na baka ne dan ka yi kyauta da shi ba wai dan ka saka ba. Ali sai ya rabawa wasu matan shi da kuma wani baffan shi, dan uwan shi yana kawunsa yana garin Makka bai musulunta ba, ya aika mishi tunda shi ya addini shi babu haramci yayi arni. Kun gane karatun? Da haka cinikayyar wayannan ababan haram ne, alkhanzir da kare, amma abin da an halattawa maza an haramtawa mata, ko an haramtawa mata an halattawa maza, ya halatta wannan ayi cinikayyar sa, wannan babu komai ciki. An gane? Amma akwai abin da kuma da mazan da matan duka an haramta mana a shari'an mu a matsayin mu na musulmai, wanda ko bai halatta ba. Yanzu kan misali ganga, kalangu, piano, kayan kaɗe-kaɗe, kayan raye-raye, wanda shari'a ta haramtar, to bai halatta ka siyarwa maza, bai halatta ka siyarwa mata ba, haram. Amma yanzu irin dindifa, ƙwaryar da ake dindifa da ita, irin abin mata da ake kiɗa da shi, wadda shari'a ta sani ta yadda da shi, ba wannan mai piano ba wannan mai ganga ba wannan mai algaita ba wannan mai DJ ba a wannan shari'a ba shi ta sani ba, dindifa ta sani. Irin wannan ya halatta kai ka ya kasuwanci shi, amma mata za ka nasir wadda suke yin wannan abin dan biki. Amma namiji ya zo ya ce ka siyar min, ba za ka siyar masa ba. An gane? Sannan kamar na karen nan wanda ka ce in zai ma gadin dabbobi ko na farauta
zan zo ai wal asnam, sannan kuma ba a gadin, ba a cinikayyar gumaka, bai halatta ba. Ina musulmi an haramta min, ni namiji an haramta wa mace harkar gumaka, shari'a ta haramta. To bai halatta in ce to ni bari dinga sana'ar gumaka, ba ni zan bauta musu ba, amma idan masu bautan gumaka suka zo zan sayar musu, ni zan je in yi sallata ina azumi na amma yana da gumaka ina siyarwa, haram ba yadda ba, shari'a ba ta yadda ba, haram ba ta yadda ba. Sannan hakan nan dukkan wani abin da shari'a ta san wannan abin ta haramtacciyar hanya ya zo hannunka, to haramun ne kai ka siya abin da ya zo hannun ta haramtacciyar hanya. Wannan filin ka sani Malam Usman kwacensa yayi, ba nashi bane, da yake ya iya rigima, ya iya siyan alƙalai da lauyoyi, ya kwaci filin ya ci gardinsa. Yanzu shari'a bata bani dama wai dan ya mallaka ta fuskar haram, kotu ta bashi takarda yayi winning case, ni kuma yanzu in ce to ai ni in na siya a hannunsa, ni a hannun wanda shari'a ta bashi bane, haram na siya. Ko da yanzu shari'a ta bashi, ko da yanzu alƙali ya bashi, bai zama halal ɗinsa ba, in dai ba halal ɗinsa ne, in ka siya kai ma ka siya haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innakum taqtasimuna ilayya, mazalla yace kukan zo wajena kuna husuma, kuma akan samu waninku ya zama ya fi ɗayan zaƙin baki. Ka zo ka samu mutum ana magana, dokin mai baki ya fi gudu, a zo a zauna ya ta zuba labari, ai da aka yi kaza yana ta bayani, shi kuma ɗayan bawan Allah kan jalaye irina ne, shiru me bai da magana sosai, an gane irina ne, bai da magana sosai. To idan aka zo alƙalanci ba za mu iya magana sosai saboda mu shiru ne, a amala ya ne yau wato ka irin musulmi ɗauki loya. To sai ya zama mazala ya ce bai iya yin magana da zai kare kansa. Annabi sai ya ce idan har na ɗauki haƙƙin da ba naka ba, kai mai zaƙin baki na baka, annabi ce ka sani wallahi wutar jahannama na gutsira na baka, in ka ga dama ka karɓa, in ka ga dama ka batta a wurin. Wannan yake nuna idan wai ka tada rikicin abin da ba naka ba, ka kai ƙara kotu, ka kai ƙara station, alƙali ko kuma DPO ya karɓa ya baka, wallahi bai nuna ya zama halal ɗinka. In dai ba naka bane, a wajen Allah haram ne, in ka siyar ka sai da haram, kai ma in ka sani wannan ci harƙallar da aka yi ka siya haram. Idan shi alƙali ya sani ya yi haram, idan shi DPO ya sani ya yi haram, in bai sani ba bai sani ba, Allah bai kama mutum abin da bai sani ba, an gane? Da haka bai yiwuwa ka sai da abin da yake na sata ko abin da yake na ƙwaci. Sannan abin da ya shafi karen da kai tambaya, in dai kare ya cika wa'annan, yana cikin layi guda ukun nan ne, karen farauta, karen kiwo, karen gadin gona, in dai shi ne, malamai suka ce babu laifi a sayar da manfa'arsa, don annabi ya ce naha an thamanul kalbi, annabi ya hana cinikayyar kare ainul kalbi, shi karan an hana, amma ya halatta yanzu mu yi cinikayyar ƙwarewar kare, an gane? Kare ne malamin kai, sai Allah ya ce tu'allimunhunna mimma allamakumullah, karnuka da kuka karantar da su harkokin farauta da harkokin gadi da harkokin tsaro da harkokin harkar gona, abin da Allah ya sanar da ku. Yanzu wannan karen malamin kai yana da experience da sauran karnuka ba su da shi, yanzu ya halatta a yi cinikayyar experience in karen, ba shi karen ba. Idan akan samu kare, in shi irin yanzu za a samu wannan karen ɗan ƙarami, wannan ƙatoto ya ninka shi 4, in wannan ƙaton bai da experience in wannan, kyauta ba za a baka wannan karɓa ba. Amma za ka yi siyan wannan da experience shi miliyan 5. Yanzu da security dogs ɗin nan nawa ake sai da su? Miliyoyin kuɗi. Police dogs wadda za ka na ganin sa har ana sa musu bulletproof, ana sa musu jacket, ana sa musu waye. Ka gani inda bomb a jikinka za su gane, inda bullet a jikinka za su gane, in ka taba ma bomb a hannunka za su shina za su gane, in ka rike bindiga ka ajiye za su gane shi na hannunka, suna iya ganewa. Yana daga cikin dabbobi kan quite sure da masana dabbobi
kaman Ad-Damiri mai littafin Hayatul Hayawanat yace yana daga cikin karnuka da suke da matukar kwarewa, yana da kaifin kwakwalwa, very experienced dabbobi ne, very talented, suna da kwakwalwa sosai. Kare kana iya horar da shi abu ya horo akai, kana iya koya masa ya ɗauka, yana iya gane daidai, yana iya gane ba daidai ba, sannan ana yi masa training ɗin ceton rai, kuma sannan ko a masa training ba ya san me kyauta masa, ya san me munna masa. Sannan duk lokacin da ya ga abu zai halakar ko abu zai yi illa ko abu zai cutar, yana kai ɗauki da wuri, ba sai an koya masa ba. Kuma sannan ya san nashi da wadda ba nashi ba. Ana iya aiken shi in an masa horo ya je kasuwa ya yi cinikayya ya dawo, a aike shi waje ya kai sako leta ya dawo. An gane, idan mutum ya ga hatsari zai faru ana yi mai training da zai zo ya raba layin wuta, duk ana masa wannan koyarwan, yana da kwarewa wajen rike abu. Wannan kwarewar tasa ana iya cinikayyar kwarewar sa, ba wai shi karan kansa karam ba, shi karan kansa cinikayyar shi haram, amma ana iya cinikayyar kwarewarsa da yake ita. Yanzu ba kari aka siya ba, an siya kwarewarsa ne. Fahimta? Jayid. Allah madaukin sarki ya haramtar da bayan wannan fa hadda jini, bai halatta ba ya cinikayyar jini. Allah ya ce hurimat alaikumul maitatu, Allah ya ce na haramta muku mushe, da aka bai halatta ba a yi cinikayyar mushe, amma ana cinikayyar abin da aka cira a jikin mushe wadda zai yi amfani. Yanzu misali mun faɗa satin da ya gabata, Maimunatu bintul Haris akwai ta mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wani sahabi ya ja kunnan dabbar zai je jefar, manzo Allah ya ce me yasa ba za ku amfana da fatar ta ba? Suka ce ya manzo Allah ai mushe ce. Manzo Allah ya ce a ku ciri fatar ta, ai baga ruwa da ruwa zai tsaftace ta. Yanzu ana idan aka ciri fatar aka jeme, ya halatta ai cinikayyar fatar. Kaga wani ajza'ul mayit ne, bangaren mushe ne. An gane? Kashinta za a iya yin alli da shi, ya halatta a cire kashin muka sha alli da shi, chalk da ake rubutu ya sha makaranta. Wannan ba mushe ka siya ba, ka siya wani part din mushe ne wanda zai yi amfani a abin da yake halal a musulunci. An gane? Haka jini, malamai suka ce bai halatta a sai da jini ba, haramun ne ka je ka blood bank ka ce a baka 5,000 a ɗauki 1 fine, haramun ne. Cinikayyar jini haramun ne, bai halatta ka je ka ɗauki jininka ka sayar ba a ajiye duk wata uku ka je ka ɗauki jinin ka sayar a baka 5,000, 10,000 ko masu O negative a basu 20,000, 30,000 duk wata uku. In ka sayar ka sai da haram, Allah ya haramta, hurrimat alaikum maitsa, an haramta muku sha, an haramta muku ci, da haka an haramta muku cinikayyarsa. Amma kuma ba laifi bane mutum na neman jini, kai idan ka taimaka ka bashi jini, ya biya kuɗin screening, ya biya kuɗin wane ne, ya biya kuɗin mai duk ɗawainiyar da za a wa jinin dan ya zama useful to the sick person, ga mara lafiya zama zai masa amfani a nan dan an yi ɗawainiyar biyan wannan kuɗaɗen. Kai ba biyan ka kuɗin jininka aka yi ba, an biya kuɗin ɗawainiyar da za a wa jinin ne dan ya zama mai amfani. An fahimce ni? Sannan idan ba ku yi wani ka'ida da mutum ba, baka san zai baka komai ba, ba ku yi da shi zai baka komai, kai ka je ne ka taimaka fi sabilillah, kai saving life, fi sabilillah ka je ka danka ce cirai. An gama daukan jini ka to salamu alaikum, ka tafi daga waje mai nisa, ka hawo mota drop 2 ko drop 3, za ka hawo mota drop 2 drop 3 ka dawo, sai ya ce da Allah dan Allah wani ka haƙuri, ga wannan 2,000 ka hawo mota, ga wannan 3,000 ka hawo mota. Wannan babu laifi dan ka karba, dan ba ku yi sharɗi ba kuma ba kuɗin jinin ka ya baka ba. An fahimce ni? Babu laifi anan, amma ku sa ka'ida nawa zaka biya ni, 20,000, 30,000, 40,000, haramun ne, dan ajiyar Allah ne a jikinka, Allah ko bai tsara ka sai da shi ba. Duk wata gaba malamai suka ce da ke jikin dan adam amana ce, ajiyar Allah ce, ba naka bane. Jinin baka sanya akai Allah ya saka shi ba, baka sanya akai Allah yake samar da shi ba, baka sanya Allah yake ware red blood cells, white blood cells ya suke haɓakuwa ba. Galibi mutane kaga yadda ubangiji ya tsara majinanansa a duk kwana 21, mu namu jini yana repeating kanshi da kanshi, yayi multiplying, wadda ba haka kamar sickle cell anemia baya kai haka yake kakarewa. An gane? To da haka duk wannan aikin da Allah yake, kai me gudunmawar ka a ciki baka sani ba, to ya zaka siyar da abin da ba naka ba? Don nan malamai suka ce sai da koda, sai da hanta, duk baka isa ba dan ba naka bane, kayan Allah ne, kuma ba zai yi ka siyar da abin da ba mallakar ka ba, na Allah ne. An fahimce ni? Sannan hakan nan ba a cinikayyar abin da ya zama an yi wani abu da ba na Allah ba da shi. Wani abu, duk abin da Allah ya haramta
bai halatta a yi cinikayyarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki ya tsine wa Yahudawa. Allah ya tsine wa Yahudawa. Allah sarki da ya haramta musu kitse, da ya haramta musu kitse, sai suka ce to shikenan ba za su ci ba, amma a ba sa cin sai su haɗa shi a waje guda, sai su tara shi, sai su narka shi, sai kuma kakidi, sai su dinga siyarwa wadda ba su ba. Manzala ya ce kaga sun ƙi cin kitsan amma sun ci kuɗin kitsan, ba cinya ba kafar baya. An ƙi cin biri an ci dila. Baka ci kakidan ba, baka ci manshin ba, amma kuma ka sayar da man, ka ci kuɗin man. Kai ne baka sha giya ba, ka sai da giya ka ci kuɗin giya. Baka sha tramol ba, ka sai da tramol ka ci kuɗin tramol. Da kai da wanda ya sha matsayin kuɗi, gwandama wanda ya sha tramol ɗin, dan kai illa biyu kai. Ka sai da haram, ka ci kuɗin haram, ka ɓata rayuwar wani. Yanzu idan aka ce dukkan masu sai da ƙwaya sun ce sun yi ritaya daga yau, sun daina siyarwa, duka ba za a ƙara odanta a kawo Najeriya ba, dukkan masu yi sun daina, don Allah masu sha za su samu damar su sha? Shi alade akwai fatin da ya zama wani zai iya amfani da shi ne? Ai shi wannan shari'a ta bamu dama mu yi amfani da fatan alade. Fatan ai shi mai shari'a ta ba da dama jaiz ne idan an je me. Ai amfani da ai shi wannan ya riga zama tsahir ai. Yanzu buzun da kake sallah da shi yanzu me yiwa in akwai bel a jikinka, me ya fatan alade ne, me ya fatan kare ne, me ya fatan mushe ne. Ka gane? Amma an riga an je me, manzala ya ce tahiru hada ma'u wal qidis, manzala ya ce da ruwa da ganyen da bagaruwa da ruwa zai tsaftace ta. Shari'a ta bada dama anan. An gane? Akwai mutanen da kuma still shari'a bata yadda su ba kuɗi ka karba ba. Yanzu matar da take yin sana'an makeup, amma a makeup din nata akwai tana yin washi ma. Matar da ka sani ba ta da sana'a, sai dai a ji a same ta aske gashin gira. Annabi ya tsine mata, la'anallahu alwashima wal mustawshima. Matar da take aske gashin gira, Allah ya tsine mata. Me sana'ar aske gashin gira, Allah ya tsine mata albarka. Da haka mata masu makeup dole sai sun gyara sana'ar su. Dan kina neman kuɗi, kina sana'a, wata za a mata aure, da yadda ce wai da Allah wai ki cire min gashin giran nan nawa saboda za a min zane da kwalli, ko za a min zane da abin da ake sawa idan nan gazal, ke kuma ki aske mata. Haram. Allahumma illa sai idan yayi yawan da yana shiga da tana cuta da bata mata fuska, anan sai a gyara gwargwadon tsarin halittar dan adam. Hakan nan da wanda suke kankara haƙwara ya zama shirya a wajen makeup, su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu albarka. In sun baka kuɗi karka karɓa saboda kuɗin su din haram ne. Haram ne. Shi ma ba kyau, haram ne. Haram ne. Da masu ƙarin gashi dukka haramtacciyar sana'a ce. Da haka shari'a ba ta yadda a yi transaction ba, kai ba a yadda ka ba da kuɗi a maka wannan aikin ba, ita ba a yadda ta karɓi kuɗin yin wannan aikin ba. To idan yanzu kuma muƙaddara mutum bai sani ba, yana ta sana'ar haka bai san haramci ba ne, sai ya zo cewa ai haramun ne babu kyau, kuma ya tara kuɗin wannan sana'ar, ya zai yi ba zai ci ba. Usaimin ya ce sai dai ya yi sadaka da shi ya ba wasu su ci, amma shi a karan kansa dai harkar haram ce. Allah ya sa an fahimce ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam malam sai yake cewa wal qudratu ala taslimihi. Malami Iziya sai ya ce idan za a yi cinikayyar abu ya zama abin da za a iya miƙa shi ne an siya. Idan mun yi cinikayya na siya wannan abar a hannunka, to ya zama za ka iya miƙa min, za ka yi ɗauka ka bani. Fala ya juzu bai'ul abiqi, bai halatta a yi cinikayyar gujajjen bawa. Bawa ne nawa ne, amma yana da bala'in taurin kai, ni ma ya gudu ya bar gidana, ba fahimta shi ne ba suna shi guduwa yayi. To sai muka yi ciniki da kai, sai ka ce min to ni ka sayar mishi a gujajjen sa, sai ce nawa za ka siya?
asali kuɗin bawan ya kata miliyan 1 ne sai ya ce maka ba 100,000 ka je ka neme shi sai ka ba shi 100,000 ka je neman bawan ni da kai wannan transaction din wannan harkar bata yi ba haramci idan ban same shi ba fa ka je ka duba baka samu bawan nawa ba ka dawo dubun ka dina daga na kashi asarar waye asara ta ko asarar sa to ka gani ya zan yadda ni kuma in ce in bayar masa kuɗi caci ta zama ƙarya ai inda ya same shi yanzu ya samu dukiyar miliyan nawa ɗaya da bai samu ba ya kamata ya ɗauki asarar nawa to ya zai ɗauki asarar 100,000 bayan bai samu bawa ba to saboda wannan rikicin da zai biyo baya shi yasa shari'a ta ce ba a yadda ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kada a yi cinikayyar bawan da ya gudu walal ba'iri shahidi sannan kada a samu raƙumin da yake ya gudu ba a sai inda yake ba ce to me ciniki in na same shi kenan ba same shi ba asara ta shari'a ba ta yadda ba amma idan gudu yake gudun da ana ganin sa kai mai shi malamai suka ce ba za ka iya kama shi ba ni kuma zan iya kama shi gashi nan muna kallon shi yana gudu anan babu rufi ana ya cinikayyarsa dan bai fita a idon mu ba annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan raƙumi ya zama mahaukacin raƙumi in ba zai yi a kama shi a soke shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a harbe shi da mashi kamar yanzu idan raƙumi ya gudu ko sanu ya zama mahaukaci da ba zai a kama shi abin nan ba ana harbe shi da bindiga shine yankansa ba sai an yanka ba kawai a wani ya same shi da kibiya ya harbe shi daga nesa ko ina ya samu inda ya faɗi ya mutu kawai shikenan saboda ya riga ya zama mahaukaci an fahimce ni sannan yake cewa wasamaki filma'i ba a cinikayyar kifi a cikin ruwa wannan ana maganar ruwan da ba yi da boundaries ba yi da borders amma yanzu kai ne kake da pond a gida kana harkar kiwon kifi ka dan yi dan karamin gulbinka a gida ga wajen inlet ga wajen shigar da ruwa in ga outlet ga wajen ruwa ya fita nan ya shigo nan ya fita kullum kana canza kana watsa musu abinci in ka so kama kifin gaba ɗaya kawai ruwan zaka zuke a zuba su a kwando ko a zuba su a baho wannan kana da iko da su ai babu laifi ai ce na kai kifin ruwa ne gare yanzu aka yi canza ruwa ce wannan gashi wannan shi to kafin a ce shi dan kara ce shi kaga ya sha iska ya mutu nawa zaka siya kilo wannan da kai kilo 3 ko a bar maganan kilo dan aka samu maganan kilo sai an auna ce to a girman shi nawa zaka siya 2,000 a albarka 3,000 aka yi cinikayya sai na kamo maka wannan ya halatta ai wannan kifin da yake cikin ruwan da shine kifin da ke hannu matsayin sa daya wannan zai guje min ne amma yanzu ka je ka alau kawai mutum yana maka kifi a baki ruwa ya fito yana dan shan iska kawai sai ya ce mu yi ciniki kun gane karatu ka sha abin da yake sayar a bakasi ne in dai ba wanda ya sha abin da yake sayar a bakasi ba waye zai yadda a bakin alo kifi ya leko kanshi yana dan shan iska kawai ku yi ciniki wani ya ce maka zan shigan kamu maka shi sai wanda ya sha abin bakasi yayi to fa wallahi fa to kaga wannan baka da iko akai amma wanda kake da iko wannan babu komai an gane a wajen waya manzo Allah ya ce wa tsayru fil hawa'i ba a cinikayyar tsuntsu da yake kan iska tsuntsu ne akan wannan bishiyar kanari sai ci ya mi cinikin kamo maka shi sai ka ce kamo shi yana hannunka sai mu yi ciniki ai ba sunan mahaifiyarka Saratu ba balanta naka dinga daukan asara idan ka bashi kuɗi ya cinye kuma kifi abin nan tsuntsu ya tashi ta ina zaka samu tsuntsu shi yasa musulunci ana so da za a zo ana rigima ana fada zama akul amwalin nasi bil batil shari'a sai ta hana an gane malis ya ce wal ilmu bi kullin min ath-thamani wal muthmani dole kuma ni da zan siya abu ni mai kuɗi dole ya zama ina da ilimi cikakke na abin da ke hannu na kuɗi shi wanda zai sayar min ya zama da ilimi cikakke na abin da zai siyar wannan kuɗin idan a yage yake in san a yage yake in gaya wa mai cinikayya ta cewa wani ina son abin nan na 1,000 ne amma har 1,000 tawa saura kiris ta yanke gefanta age ɗinta ya yanke an gani zaren da ke cikin kuɗin fanata ya zare yanzu kar ka zo ka bashi kuɗi ya je a ƙi karɓa idan ka bashi kuɗin da ba za a karɓa ba waye sa shi asara kai to ka masa bayani shi sa manzo Allah yake cewa idan masu cinikayya suka yi bayani dalla ni ne bayanin matsalar kuɗi na kai bayanin silarka manzo Allah ya ce Allah sai sa mana albarka idan na boye kuɗin bai da kyau na sani bai da kyau sai na ce gashi ka ba masu gidan mai ba ka ake muku ba kawo tu wani bola sai a sha kai gidan mai kun waye wai
ba kun waye kuna akwai kun da ba ku karba akwai wanda za mu ce ba na karba saboda ba kowane kuɗi ake kai banki ba okay haka na gane yanzu ka ko mai mashin akwai kun da zai baka in ya baka sai ya ce ni ma wanne bani kana ce a wannan kudin ba zai kawai sai ce to ni ma wanne bani sai cewa ba abu ga sababbin kuɗi ni ma wanne bani kenan haka yake nufin ba za ka ɗauki asara tunda wani ne bashi ya duba in an bashi to ya duba kai ma ka duba a ruwa akwai hadisi suna Abi Dawud annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana lalata kuɗi wallahi alazim annabi ya hana bata kuɗi kaga a da annabi ba su nuna kuɗin takarda da muke da shi suna amfani da kwandaloli yadda ka san kira casting kira ba yadda ka san ana zuwa yanzu ayi ludayi ayi bulugari ayi waye na karfe to da haka ake yin kwandaloli na azurfa shine dirhami kwandaloli na gwal shine dinar haka ake yi da kowace ƙasa kuma suna da tambarinsu da suke ɗaurawa a kai to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana fushi da mutumin da yazo ya samu tambarin kuɗin ƙasa sai kankare ya lalata shi ba su akwai wani da sarakunan al'adul umawiyya fa in ya kama ka kai karta jikin kuɗi sai ya sa an maka bulala Imam Malik ibn Anas ma ya kausa harshe akan lalata kuɗi yanzu wannan abin da muke da idan an yi rafin din kuɗi 100,000 kawai ka cire bayaro dan kai ka kowa iya rubutu ka kowa yin makaranta kawai ka rubuta 100,000 a jiki haram ne ba kyau rubutu a jikin kuɗi ba kyau kama bar maganan dokokin CBN ka ɗauki dokokin musulunci ya hana ka lalata kuɗi ya hana ka yi rubutu a jikin kuɗi duk abin da zai barnatar da kuɗi wani ba zai masa amfani ba ko an kai wani waje zai zama ba za a karɓa ba shari'a ta haramta saboda rayuwar mutane akan kuɗin take idan yau aka ce babu kuɗi kwata-kwata kai mara ta baka wahala ku tuna 2023 ai mun game muka ji kowa anan ya ji a jikinsa kowa ya ji a jikinsa wai bai ji a jikinsa ba kowa jikin shi ya gaya masa kudin cewa aka yi duka ya koma banki amma ga irin azabar da muka sha yadda zama kamar za mu mutu to kuma kai zo kana lalatawa da aka fal jahlu bihima aw bi ahadihima mubtilun mithlu an yashtari bi zinati hajarin majhulin wa turabi sawaghin idan fal jahlu bihima idan ya zama to ni na jahilci kudi na kai ka jahilci abin da zaka sayar ni ban san matsalar kudi na ba kai baka sayan matsalar abin da yake tare da abin da zaka siyar ba mubtilun yana ya bata cinikayyar ni na kawo kudi minted sabbin 1,000 guda 100 a rafansu amma cikin leda daga banki kawai sai wajenka wannan kaga ba abin da ya taba kudin sabo dal ne kai amma ya zama abin da zaka bani kai baka san abin da kake bani takamamme ba cinikin ne ya tashi idan ka san me zaka bani takamamme ni kuma kudi na da na baka a cikin sa akwai wanda yake da damage ba za a karba ba ciniki zai tashi ko an yi ciniki ka bani kaya na sa a leda na rike kai riga kuɗi sai ka samu wata 1,000 rabi ce da aka irga ta nan an ga 100,000 da aka irga ta ɗaya gefen sai aka ga 99,000 kenan ka kula akwai 1,000 da rabi ce ta can tana nan ta nan ba ta nan to yanzu wannan duwe da aka samu ta aka tsamo ta gefe in babu ta 1,000 ya maida ma kayanka na 100 ya karbi shi 99 da guntun shi 100 wannan 500 ce na ji ce 500 rabin 1,500 ce rabi 100 rabi 1,000 so sanan yazo 1,000 yazo 500 bai zo zai ta 500 ne ba bai cika ma kuma za ta 1,000 ce shi kenan ba inna lillahi wa inna ilaihi kai raji'un daban ka hada shi kaga wani zalunci la ilaha illallah Allah ka tsare mana imanin mu mutum ya manta da zai je gaban Allah dauki ladan shi a baka kullum fa ina ga muku muna karatu ni kun san me yake tsorata da cin hakkin mutum babba na rantsi da Allah bayan tsoro na da Allah shine irin azumin da muke a Maiduguri nan
ni ba zan yadda in yi azumi a ɗauka ba wani ƙato ba, ni ba zan iya ba, Allah ya sani, wallahi ba zan iya ba, ni shi za hakki mutum yake bala'in bani tsoro. Ku dubo mai suna maganar da ne ko ba daidai ba ne, ku dubo yadda muke shan wahala fa, kafin karfe 10 kowa ya fita a hayyacinsa, duk an cire riga an samu gindin bishi an kwanta, karfe 10 na rana, wallahi in ba dole ba abin da zai fitar da mutum sana'an nan. Ku tuna shekara 3 da ya wuce baya mutane suka kare azumin saboda bala'in zafi da aka har futu mun je. Kai wannan abun kuma zuwa dauka a bawan soko akan dubin shi daya ko dubin shi biyu da ka cuce shi, kai ina kake kana shan burkutu ne? Dan girma Allah, wallahi lahira ba ƙarya bace. Wallahi alazim lahira ba ƙarya bace, inda lahira ƙarya ce wallahi da wanda suke mutuwa sun dawo. Na rantsi da Allah, da ya kamata a ce kakanni karo da suka mutu wallahi sun fara dawowa. Kai ya kamata a ce annabi Adam ya dawo. Inda lahira ƙarya ce, amma tun da kaga sun tafi basu dawo wannan ba, wallahi an je sai an zauna. In kuma aka zo to akwai abin da za a yi. Inda ba abin da za a yi ya kamata su dawo ai. Duk wanda ya bulaguro ba yana dawowa ba? Ikon Allah. To malai yace mithlu an yashtari bi zinati hajarin majhul, kaman ka sayi wani ma'aunin dutsin da ba a san ma'auninsa ba, ko kuma an san ma'auninsa amma ba a san wani irin dutse ba ne. Mutum ne kawai ya zo maka daga irin wajen masu tonan gypsum wane irin mutanen da suke tono a irin su Libya su ina nan, ba suna samun duwatsu masu tsada ba, ana samu su diamond su waye. Kawai mutum ya zo maka da jaka ya ce maka gashi nan shine a ciki, sai ka ce masa bude in gani. Kun gane bude duk wannan duwatsu shi shine bude in gani. In ya bude ka gani shine ai cinikin abin da ka gani, ai cinikin abin. Amma ba zai yi kawai mutum ya zo ya ce maka wannan abu kaza ne a cikinsa ba, da haka ba ni 500,000 ko miliyan 5 in baka. Zai yi ya ce maka shine, kai wasu malamai kamar Annawawi yana ganin cewa idan abin da wani zai hau kan wani ne ma a zazzage a ƙasa. Duk abin da yake jawahir abu ne mai daraja expensive a juyi, ba irin cinikayyan gwaza ake masa ba. Kusan gwaza ai ko cinikayyan lemu ko cinikayyan yalo babu ko wani babu bado duk ba shi bane, wacce abu ne mara kima ai. Idan abu ne mai daraja juyewa ake a irga, juyewa ake a auna. Kai zaka siya gwal ya zai yi saman gwalagwale kasan duk duwatsu ne, kai ka je ka siya sai ka je wajen gyarawa da fayini kaga cewa duk kasan ashe duwatsu ne. In ka rawa zaka same shi ne? Ba za ka same shi ba ai. Ko ka same shi rikici ya tashi ai. To yasa a juye ku gani ido da ido. Da haka idan an san ma'aunin abu ba a san me a ciki ba, a san me. In an san me a auna a san kilo da zai bayar. Wa turabi sawarin da kuma kasar masu casting din gwalagwalai. Na faɗi cewa ana zuwa da ɗanyen gwal wajen masu casting. Idan ka je ka samu ɗanyen gwal sai ka kawo su maida maka shi dinar, su maida maka shi kwandalolin kuɗi da ake kashewa a wajen. Saboda kaga ai harka ne na blacksmithing, abin kira. Ai ana zubawa ne a cikin ƙasa, a kwashe ƙasar, kaga ne a cire ana zuba, to zaka samu akwai burbuɗe shi da in an narka garin zubawa zaka sa ɗaya diga ai. Ba kuna gani ba? Ko da inda ake yin tuwa ne zaka dalma tana diga can za a tara ƙasan sai ga a ciki na? Yawwa. Masha Allah. To kaga idan yanzu ana kiran zaka samu wannan ya diga an dauko tukunyar garin zubawa, wani ya zube ya dankare a ƙasa ya bushe anan, wancan ma ya diga, wannan ƙasar tarawa ake sai zama ƙasa ce wannan danyar bakar ƙasar da ake wannan casting din, ake wannan kirar a cikin ta. Ƙasar a cikin ta kuma akwai burbudin dalma, azurfa, gwal. Wannan ƙasar kuɗi ce malam. Kuɗi ce malam haya. Musamman inda ake yin gwal ba, saboda idan ka je gida ka tankaɗe ka raire ka gyara zaka samu burin gwal da zaka samu gwal curi babba. Wannan ƙasar cinikayyarta na ba a san content ɗin gwal da ke cikinta ba haram ne. Idan tana da content ɗin gwal, tana da content ɗin azurfa, tana da content ɗin silver, tana da content ɗin kaza, a auna kowanne a tace a gyara, wannan guda kaza ne, wannan kilo kaza ne, wannan kilo kaza ne, a yi cinikayyarsa, ka san abin da ka siya ya san me ya siyar maka. Amma ya ɗauki ƙasa ya baka
wal Allah kai ne da riba, wal Allah kai ne da asara, wal Allah shi ne riba shine da asara. No test. Asara tana zuwa, asara tana zuwa. Ba musulunci bane wannan. Ba musulunci bane. Sai dai yin addinin mutanen bakin bola ba kai to. Kuma ya karatun? Su mutanen bakin bola. Bola. Yawwa. Notice 3,000 ne iron, notice 3,000 ne iron. In ka gwada yana yi ka ci bliss. In ka gwada bai yi matsalar ka ne. Dama notice aka ce ma, kai yadda ka siya, kai ma barawo shi ma barawo. Ya abin 9,000 za su yi ma 3,000 an sha notice ka siya. Kai tsammanin ka juna zai yi aiki. Kai ma barawo bane. Shi yasa shari'a duk bata yadda ba, musulunci ya hana, an gani? Sannan akwai ababen da shari'a ta hana a sai da shi saboda shi ma majhul ne. Kawai mutum ne yazo ya same ka ya ce maka wannan akwati ne guda 10. A cikin akwati guda 10 nan akwai akwatin da a cikin shi gwalagwalai ne. Amma mu yi cinikayya. Kai zaka zaba ka bani kuɗi, in ka dace shine shike, idan baka dace shine ba shi bane kuma asarar ka. Yawwa abin da ake container tabbas haram ne wallahi. Haram ne, shari'a bata yadda ba. Haram ba a yadda ba. Dole a bude akwatin, a game a ciki, a yi cinikayyarsa, a san abin da aka saya. Wannan wajibi ne. Sannan ba a yadda ka siyar wa mutum abin da is not specific. Ina da motoci guda 2. Sai ka ce min kana son mota za ka saya, na ce yauwa. To daga cikin motocin nawa na sai da maka ɗaya a ciki da farashin miliyan 5. Ɗaya Corolla ce, ɗaya Mercedes ce. Sai ce na sai da maka ɗaya a cikin su miliyan 5. Ga akawun na samun kuɗin. Wace ce? Kai idan macuci ne, Mercedes ta fi kyau, ta fi tsada. In ka tura min miliyan 5, makullin wace aka son baka? Shi kuma ya san kudin Mercedes miliyan 8 ne, ya zai yadda ya sai da masa Mercedes akan miliyan 5. Shi barawo ne shi? Akwai rikici ko ba rikici? Dole abin da zaka yi must be specific. Ka ce zan siyar maka Corolla ta, zan sayar da maka Mercedes na, a duba ta, a bude injin ta, a daga bonnet, a yi komai, a bude, a bata wuta, a kira makanike ma ya duba. Duk in an mata wannan gyatimar daudin ma makanike, ka nemo makanike kai mai siya. Ba a yadda shi ne makanike, kai ka nemo makaniken ka. In an mata gyatimar dau za ku gani. Musu gyatimar dau ba? Gyatimar dau. Kwaskwarima. Akwai wanda daga injin ta bayi da kyau, amma za a mata wani dan kwaskwarima na lokaci kadan. Kawai kana hawa zaka ji kamar lafiya zaka ga hadda safa tana digar da ruwa daga inji, amma wallahi tallahi duk bogi ne. To ba yadda ba. Sannan ba a cinikayya kai daga wajenka kuma ka alakanta biyan kuɗin da faruwar wani abu. Mun yi cinikayyar wannan abar, ka ganta na ganta, ka santa na santa, na siya 5,000. Ya halatta na siyar ma na siya, sai ka ce to amma zaka bani abin, amma ka san babana yana asibiti bai da lafiya. Kwarai da gaske to likita sun tabbatar da ba zai tashi ba, da haka a koyaushe zai iya mutuwa. Ba na abu yana mutuwa ana raba gado zan ba kuɗin. Yaushe zai mutu? Yaushe zai mutu? Ka bari sai ya mutu ka zo mu yi ciniki in an ba gadon. Idan yanzu ana tsammanin zai wani tsoho sai fasa mutuwa ya warke siral ya dawo kasuwa ya ci gaba neman kuɗin shi fa. To ka gani ma kuma ba, kai kuma ka ka bashi abin ka har ya kashe. In mota ce har yayi karo, in wani har ya lalata, tsoho ya fasa mutuwa. Rikici ya zo ko bai zo ba? To shari'a bata yadda ba. An gane? Sannan akwai abin da mutanen da suke yi, baiul hablul habalata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wani kasuwanci ne wadda a cikin shi hadda renin wayo. Ina da raƙuma amma spishin ta mai kyau ne. Tana da kyau. Ko ina da saniya tana ba da ƴaƴa masu kyau. Ko ina da akuya ƴaƴanta suna da kyau. Mai haifuwar irin huru-hurun nan ce. To sai ka zo ka ce min wannan akuyar taka da take da ciki idan ta haihu, wadda aka haifa din idan ta yi ciki ta haifu, na sayi ɗan, amma tun yanzu zan ba da kuɗin.
haka yake fa shine bil hablul hablata haka yake hadisi yana cikin muwatta malik haka yake yi yanzu idan na ba da kuɗin jikar ta kenan ba in ta dinga haifo ya maza ya labarin kuɗi na tsoho ya cinye kuɗi na kullum maza take haifowa ni kuma da mace nake da in samu namiji yana samu da ne mace ke samu ki haifuwa to yake haifo maza annabi sai ya hana ka bari idan ta haifu kana iya ka kama ka ce in ta haifi mace za mu yi ciniki in ta haifi mace yaro yayi wayo sai ka zo ku yi ciniki ka bashi kuɗi ya baka dabba annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana saboda cikin shi akwai damuwa Allah ya sa mun dace sai mu tashi faslun fi tahrimir riba magana akan riba na'am اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد